zai tashi ina mai tafiya ne, ku dakata duku ji yau fa gangara ne, ku toshe kunnen ku bar batun mutane, bikinmu yau dole ya kima alkawar ne. Allah ka kagi salati ga annabinka, kankiyar sufar nan cikin sufarka, ya sanya alaya sahabu su rike ka, ya auliya mazaje a dairarka, fitar jini bai wahala ga masu gyambo, ko za su kashe mu mun yi sabo, a baya na sha wahala gun su gambo, a yanzu ba mai goge zanen zabo, kulan Ahmadu Tijjani duniya ne, na Fatima dan Ali dan Imam Hassan ne, abun halitta kuma shehu sutura ne, ku auna failar gausi kusan hakan ne, abul futuhat shi rabba gardama ne, ɗayarwa jirgin da ya kwashi ruka ne, wuya da kauni ta ɗauka mu je hakan ne, ku zo mu koma gurzul ma'arifi ne, buɗe kunnen ku a yau ku karɓi sako, da shimfiɗar fiska za a tarbi bako, ana batun akwashiwa yake ta koko, muna da gausi ba inda za mu roko, Barhama sarki ne a cikin sarakai, ina babu irinsa ya wuce kai, a gaskiya wasu jama'ar akwai duhun kai, hanyar da gausi ya zamu shi muke kai, jinin bahaushe yau dole ya saki zance, abinda ba shehu cikinsa yaudara ce, mai bukatar gawayi ya sai itace, baki gani kau dai doko kamar kance, Barhama ya mana wankan ruwa da soso, yawansa zai je muku har inda muke so, buɗe kunnen ku ji mu ko kuna so, ko ba ku so san Barhama yayi naso, cikin zukatanmu da sansamin karayu, Barhama baya ne mai goya marayu, wallahi shanyar da muka yi ya fashe mu, bayar da ciwon ajalin mu za ya sauyu,